Sunana Khadijah Aliyu, ina zama a unguwan Dutse a Kaduna State. Kowane wata ina samun damuwa da al'ada na. Samun wuri da ke da tsafta na da wuya, domin ba wuri da ke da tsafta na bayi. Diyata ma ba ta zuwa makaranta a wasu ranaku domin al'adanta. Makarantanta na da nisa, kuma ba bayi mai kyau a makarantarsu. Ba su ma da ruwa. Ba ruwan wanke hannu da jikinsu kowane lokaci. Ya sa al'ada ya samu wahala sosai. Amma da muka canza zuwa kwanon SATO, abubuwa da yawa sun gyaru. Baya bukatan ruwa da yawa, kuma baya bukata wuri da ke da yawa a lokacin al'ada. Da ni da diyata yanzu muna jin daɗi, kuma muna iya zuwa kowane wuri ba damuwa yanzu. Rayuwanmu ya gyaru sosai. Mun gode ma SATO.